duk lokacin da na tashi daga bacci nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita. Ƙwarai da gaske. Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwa ta a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina. Alhamdulillah. Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa mai ta aiki cikin walwala ba tare da na fushi da wani ko da wata ba. Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarmu. Rizoli Cafe ban ga kamar sa ba. Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani. Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika sakon godiyar mu ga dimbin kwastomomin mu na fadin duniya masu karbar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan bukata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar An-Nur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damun su. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganin mu na Kilinza sun samu biyan bukata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan bukata da kansu, sun yi amfani da maganin mu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau karkashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganin mu na Kilinza ana samun shi a ofisoshin mu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishin mu da ke Najeriya akwai a Lagos, babban ofishin mu na a nan cikin garin Kano akan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasko. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai birnin Kwanni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Douala da kuma birnin Gaundare. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allah za mu sadaka da ingantattun magungunanmu. Kun san me ma'ana daɗi? A irin wannan lokacin ka samu rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana. Abin da ya fi komai daɗi ka samu damammiyar furar rufai da yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi. Ƙarshen daɗi ki samu biredin rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim. Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Abban Nabila. Ko kai ne mana? Wallahi gida. Abban Nabila garin? Wallahi gari. Ko na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari kai wani shiru. Wallahi abokina data ce ba sai ya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya tak. To ya za a yi sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauki ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce call data plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati, na biyu ka sai data, na uku
ka sai nepa bill. Uku. Na hudu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki. Okay, link ne ake tura ko downloading zan yi? Kana shiga Play Store za ka gan shi. Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan. Kwarai kuwa. In ka shiga Play Store. Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa. Ku sauke manhajar mu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku. Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu. Dan ka sa mutum guda ya sauke manhajar mu wato Cool Data Plug a kan wayarsa, kuma yi amfani da shi. Za ka samu kasanka. Cool Data Plug, rayuwa mai sauki. To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data? Mata na biyu. Da shi? Ƙarshen riba ke. A ƙwarai kuwa. Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa, idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba, mai nake gani ne, ko bacci nake. A kullum ina da gaya miki wannan magana, babu abin da yake ɗaga min hankali irin in ganki kina zubar da hawaye. Please, ki daina wannan kukan mana. Tunanina ya kare, na kasa samun natsuwa, na rasa inda zan samu matar da ta dace. Wai, Maryam, me yasa ba ki kishi na ne? Wannan magana auren a bar shi mana, ba fa dole bane aure. Hani dole ne tunda ni ba zan haihu ba. Fine, shikenan. Mu haƙura da haihuwan 'ya'yan. Let's close this case please. Tunda dai samun matan nan ya zo da tangarɗa. Wallahi dole sai na samu maka matar da zaka aura. Kuma da yardan Allah sai an samu 'ya'ya a cikin gidan nan suna yawo suna guje-guje. Wallahi sai na yi wasa da yara, sai mun yi zirga-zirga da ni da yara a cikin gidan nan, sai mun bar baya. Za mu bar baya mai kyau, mahaddata yara masu mutunci waɗanda za su tuna mu ko da bayan mutuwanmu, masu yawan ibada su tuna musu mana addu'a. Irin waɗanda ko gittawa suke mutane za su gansu su tuna da mu, su mana fatan alkhairi, su mana addu'an samun rabo a ranar lahira. Maryam, to ina za ki samu ta? Ki fito ki faɗa musu gaskiya, kina da mijin da zaki aura, mijin da duk rintsi duk wahala shi zaki aura, babu wata kaddarar da za ta zo ta raba ki da shi. Umma ai na faɗa musu. Asiya, baki faɗa musu yadda nake faɗa miki a yanzu bane. Amma tunda sun riga sun tafi, ki ajiye maganar ki. Idan sun dawo sai ki faɗa musu, idan kuma har ba za ki iya ba, to ki kira ni zan zo in faɗa musu har ma da ƙari. Insha Allah ma ba za su dawo ba umma. To amma da ta zo ta sami ki da maganan nan, yaya kika ji? Ba komai umma.
Kawai dai na tausaya mata ne, saboda na san yadda suke son junansu. Sannan kuma matar da ta ce za ta iya sadaukar da rayuwarta domin farin cikin mijinta, na san yanzu haka tana can tana neman wacce za ta ƙara kai wa ƙoƙon baranta. Gashi matan yanzu ba kowace bace za ka ba wa yarda, domin za ka iya janyo mutum a cikin inuwa shi kuma ya jefa kan rana. Babu ruwanki da wannan, babu ruwanki da wannan. Ke dai kawai abinda za ki musu shine ki musu addu'a. Yauwa. Asiya, Mujahid nake so ki aura. Idan har kika ga baki auri Mujahid ba, to sai dai idan bayan rayuwata. Insha Allah umma, ko baki raye ai zan aure ya Mujahid. To ki fita basun mutanen nan gabaki daya ki fita harkan su. Idan ma akan batun maganar lafiyar sa ne, ya je can ya nemi wani likitan. Tunda ai akwai likitoci da yawa. Ina so gabaki daya ki janye kanki a jikin su. Ai ya riga ma ya samu sauki umma. Aikin banza. Ni wallahi na ma fara gajiya daga niki a gidan nan. Ina dai ganin zan yi duk yanda za a yi a rage kwanakin bikin nan a yi shi kawai kowa ya huta. Umma ki kwantar da hankalinki. Insha Allah babu abin da zai faru. Asiya, hankalina ba zai taba kwanciya ba. Matukar ban ganki a cikin gidan Mujahid a matsayin matarsa ba. Ba ni da kwanciyar hankali. Ku shigo. Bismillah. Nan ciyaman ya ce a baku yana ɗaya daga cikin gidajensa da yake saukar baki. Ɗakuna 3 ne a cikin gidan, sannan kuma kowane ɗaki an tanada duk wani abu da ake bukata a ciki. Sai dai ku zaɓi ɗakunan da kuke so ku zauna. Kai. Har da AC ba. Ai babu abin da babu a cikin gidan nan. Ai mun gode wa Allah da ya haɗa mu da Alhaji mai nasara. Sannan kuma kuka zauna da shi cikin amana, yarda da kuma aminci. Kai wallahi tun da muke da shi Allah ne ya taimake mu, ba mu taɓa kwafsa masa ba. Ka ji faran gida da dan Allah. To yanzu in Allah da gobe ku shirya za a zo a kai ku kamfani. Ni fa tun da ya laɓaya maganin kamfanin nan nake ta tunane-tunane saboda ƙurewar karatunmu fa sakandare ce. Ai nura kaka damu, domin a kamfanin ciyaman akwai wanda suke aiki ma wanda ko secondary din ba su gama ba. Alhamdulillah. Haji Lawan, mu nan da kake gani ko direbobi muka samu wallahi sai hamdala. To amma Haji Lawan, ana samun rizoli kafe ku anan? Rangila kenan. To kai Rangila, ka tambayi rizoli baka tambayi madara ba. Ya za a yi a sha rizoli babu rufaida? Ana samu? To ka dawo da rufaida da rizoli kafe. To fa ina tunanin nan da wani lokaci mata za ka yi sun ishe ka. Tsabar yadda za su wadata. Gaskiya gidan nan ya haɗu ko ba ki ga yadda gidan nan yake da girma ba kuma ga kyau. Karima, Na'am. in baki shawara? Ina so karki sa wa zuciyar ki kwaɗayin duniya da gyale-gyalen da ke cikinta. Ki rage buri. Saboda duk burin mutum, iya abin da Allah ya rubuta zai samu. Sannan kuma duk yanda mutum yake duniya, rabansa baya taɓa wuce shi. Haka ne, ai na ga misali a kanki kuma da kaina. Wani misali ne kuma a kanki da ni? To, kin ga dai yaya Alamin a gidanmu yake, amma kullum ina masa kallon talaka, ko kallo ma bai ishe ni ba. Wallahi wani lokaci har koyewa nake in yi masa dariya. Ashe ni nan ban san arziki ne a tattare da shi ba. Amma ke haka kika yi haƙuri da shi, kika amince da shi, yanzu kuma gashi kike cin amfani. Karima kenan, ke yarinya ce. Ni duk abin da mai nasara ya tara kwata-kwata ba sa gabana.
wannan kyakkyawar zuciyar tasa ta fi min wa'annan manyan gidajen da motocin da duk ya tara. Anti zan iya neman wata alfarma a wurinki? Don Allah zan iya zama da ke a nan har lokacin da zan samu miji ne ma in yi aure? Me zai hana? Haba, ai ko dan zaman da kuka yi da mai nasara cikin kyautatawa da girmamawa zuriyan kuma ga baki daya. They are all welcome. Ya gode. Yeah. Kai jama'a. Duniya sabuwa. Wato yanzu ni mata zan nema kawai na ya aure tunda dama nake jira kuma ta samu. Gaskiya mu gode wa Allah da Allah Ubangiji ya kaddari sanadin da muka fito daga tsakiyar tasha a cikin rana. Amin wallahi Allah ya saka wa mai nasara da alkhairi, haɗuwanmu da shi alkhairi ne. Ai kai dai kawai mu gode wa Allah tunda zamanmu da shi da muka yi a tasha ba mu kwafsa ba, an zauna da daɗi ba daɗi. Ai gaskiya ne, shi sa ita rayuwa duk mutumin da ka haɗu da shi a duniya wato ka tsammanta masa alkhairi kuma ka zauna da shi lafiya, saboda a wannan lokacin da muke ciki a dare ɗaya Allah kan yi bature baka san mutum me gobe zai zama ba kuma me zai wa rayuwarka. Ƙwarai kuwa, wato yadda na shigo cikin falon nan na ji yadda esin nan take ratsuwa jikina tana shiga cikin ƙashina. Kai mu dai alhamdulillah ga wani ƙanshi na tashi na Swiss air freshener. Ka san fashi Swiss air freshener idan ka fesa shi a ɗaki to ina tabbatar maka sai ya kwan 10 bai fita ba. Gaskiya ne, dan ma ba sanan din ka zauna baka ji sanyi. Ƙwarai kuwa. Lawan, wallahi da ka mance da ta gaba ɗaya Lawan, kawai ka nemi wata mata ka sake auren ka. Gaskiya ina ga shi da abin da zai fi maka. Da ci babu jini na a cikin Jamila, Faruk. Wallahi da tuni na manta da ita. Lawan kenan. Lallai kana son Jamila sosai. Tabbas Faruk. Ina son Jamila, amma kuma ina tsana abu na ta aikata. To yanzu Lawan, kai iya attempt da Jamila ta yi don ganin ta kashe MD. Wannan kadai bai isa sa ka cire taranka ka hakura da ita ka ce ka rabu da ita ba. Ya kori kaso da yawa Faruk. Amma har yanzu akwai ƙarƙashin san Jamila mai gaure da tsinar abin da ta aikata a cikin raina. Faruk ka da Allah ya sa gaba ɗaya ma san ta fita daga cikin zuciyata. Na da ita ya ka addu'ar alkhairi. Kawai. Maryam, wai ban san me dalili da yasa kika dage lalle sai na yi auren nan na kawo ta cikin gidan nan ba. Yanzu ai mun wuce wannan part din. Yanzu yakin neman aure za mu je mu. Ina fa so ki sani. In dai har na auro wata na kawo ta cikin gidan nan, to ba zan taba iya yi mata adalci ba. Za ka iya, da duk wanda ke tsoron yin rashin adalci, to shine adali. Maryam, idan har zan yarda in auro watan in kawo ta cikin gidan nan, to sai dai da sharaɗi guda ɗaya. To ina ji. Idan ta kuskura ta yi miki wani abu da ranki zai ɓaci, to Allah za ta bar gidan. To ai ba ni take aure ba. Sannan kuma idan ma za ta ɓata wani rai kai ne, kuma kai ma ɗin zan so a ce ka yafe mata. A'a, ni ai ban da matsala ai. Ni zan iya yafe mata. Amma in dai ke ta yi wa, to babu yafiya dole ta fita. Hani, ina so ka kasance mai haƙuri. Duk wanda ka ga ya maka laifi, maybe bisa kuskure ne amma ba da gangan ba. Ana faɗa miki, in dai a kaina ne, to babu damuwa. Amma in aka taɓa ki, kai dai mu fita yakin neman aure kawai, sannan mu dunkufa akan Allah ya zaba mana wacce tafi zama alkhairi. Amin. Yaushe za mu je gurin Dr. Asiya? Duk lokacin da kika shirya. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV.
Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba. Muna bada maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai bukata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Kankancewar gaba, saurin inzali, karancin sha'awa, rashin haihuwa, bugun zuciya, ciwon jijiyoyi, yawan kasala. Matsalar sikila, yaro ko babba, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka da yardan Allah. Muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, sanyi mai sa kaikayin gaba, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Muna ba da maganin iska da jinnu da sammu da sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya a nan ba, muna tura sakon maganinmu a duk inda mutum yake a fadin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babban reshinmu da ke jihar Borno, sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot gefen gidan Buhari kusa da kamfanin MTN cikin Royal Plaza. Ko za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko za ku iya tuntubar mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai kun zo. Domin samun kuɗaɗe da kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa, ku garzayo data station domin sari da sayan data a farashi mafi sauƙi. Data station na aiki awa 24 domin karɓar ƙorafinku. Ga duk wanda ya gayyato 'yan uwa da abokan arziki, a yi amfani da username ɗinku a matsayin referral code a wajen yin rajista domin samun commission akan duk datar da suka saya ko suka sayar. Babu charges ga duk wanda zai yi amfani da manual funding. Maza ku sauke manhajar data station a Play Store ko App Store domin cin moriyar tsarukansu daban-daban. Wai umma yau abincin gidan nan kan in aka zuba a cikin ji ya yi wani irin daɗi sannan kuma yana da irin ƙarshe na musamman. Dahir kori. Dahir kori ke Ƙwarai da gaske. Domin dahir kori shi ne sirrin girki na. Dahir kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na. Umma. Ina fara nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi. Marafiya. To Allah ya sa. Idan kin je gidan shi, ki dinga masa girki da dahir kori. Ni na fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi. Ina fatan dai ba san shi kai ba mu sa maka wayi. To ko dai ba san shi ne ba. Dai na ji daɗin shi kwarai. To ko zan haɗa maka nau'ikan dahir kori kala-kala. A kai mata. Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka. Domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori gwada shi a yau. Dahir Kori shi ne sirrin girki. Alhaji Kafra. Yawa. Ke zo da Allah. Ya ina nan. Wallahi ina kallon wani shiri kin ga data ta kare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko kusa. Sauri. Me zai hana buɗe maka hotspot? A'a, kan zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta. Kar ka damu. Ina amfani da Bilal Sadasso. Data mafi sauki. Bilal Sadasso? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauki. Amma me yasa kamfanin Bilal Sadasso ta zarce dukkan sauran kamfanonin sai da data? Idan muka dauki abin da ake cewa stability, kamfanin Bilal Sadasso kamfani ne da yake sai da services din shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. A manhajar Bilal Sadasso za ku iya siyan katin waya, data card, airtime to cash. Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu. Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana. A kula,
A ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sara Shop kawai a cikin application ɗin Bilal Sara Shop. Ku yi downloading manhajar Bilal Sara Shop a Google Play Store ko App Store. Za ku ga muna da tarin mabiya ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rini, jihar Kaduna. Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan police station, Gala Division. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar. Bilal Sara Shop! A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray. Haruna English Academy. Shararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJB diploma, NCE degree ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 0800-36-28-08-70 wato 0800-36-28-08-70. Smart data link gidan data. Smart data link. Smart data link. Smart Data Link. Don samun sauƙin siyan data da kuma kati na waya ba ku da hanya mafi sauƙi kamar Smart Data Link. Muna sai da data. Muna yin application da website irin na Smart Data Link da za ka dinga sai da data kuma ka sai da katin waya ka kuma biya kuɗin wuta. Data, airtime, bill payment, cable subscription da dai sauransu. Smart Data Link don samun sauƙi da rahusa. Smart data ko a ƙasa an karɓe ta. A ya zama dole in sayar da zai da gane. Kaga ita mutuwa ba ta da farar fa. Wallahi tsoro nake je kar a je mutuwa bata zo ta faɗo kar al'abe bata zo ta faɗo kai da fa. Kaga kenan ka tashi a tutar babu. Amma ko da za ta masa bazata dan ni kaina na san wallahi ba zan hau mota ƙasa da miliyan 5 ba. Kai ka san kuɗin da gayan ne yake da shi kuwa? Biloniya ne fa gayan nan fa. Kai ya zama dole in san yadda zan yi. Ka dai yi tunani saboda ya fi ka kuɗi kuma ba shi da basir sannan baya shaye-shaye. Kai yanzu hunhunka duk ya cika da dattin sigari. Wallahi gaskiya haka ne kuma ita kanta masu sai da sigarin nan ce mana suke fa mu daina sha in ba haka ba za mu iya mutuwa lokacin mu bai yi ba fa. To ka gani kai ne gaba-gaba a layin masu mutuwa saboda shi baya shaye-shaye in dai ba mutuwa fujaye ba. Gaskiya ya zama dole in gaji kuɗin nan wallahi dole ya zama dole in gaji kuɗin nan dole in san yadda zan yi zama da cewa dukiyar nan gaba ɗaya ta zama mallaki na gaskiya. To ka dai a hankali kar ganin neman gira a rasa ido kar kuma ta tashi ka ce ka sani. Ok amma idan ta yi kyau ai za ka matso kusa-kusa ko? A'a ai ba ka da kowa sai ni domin ni ne babban aminin ka tun a can Lagos. Assalamu alaikum. Lafiya kalau Mujahid.
Na kira ni da Allah, in Allah kai mu gobe da Allah ka zo gida ina son ganin ka. To shi kenan. Waye? Ishaq ne mana ka buɗe min gate na dawo. Ishaq kuma? Ai na zaci ba za ka kwana a gida yau ba. Shi yasa na kulle. To tun ga na dawo ka buɗe min ai. Kai, gaskiya ba zan buɗe ba. Dokar gidan nan karfe 10 ce. Idan 10 ta wuce, ko waye wallahi ba zan buɗe ba. Ba za ka buɗe ba? Ni fa dan uwan mai gidanka ne fa, na fi karfin ka wulakanta ni wallahi. Wace doka ce zaka ce a nan gidan za ta aiki wai a wai kaina ni da gidan dan uwana? Dala ka bude min gidan Allah, open the door jare. Kai wallahi ba zan bude ba. Tun da 10 ta wuce, ko jiya wake na sha ba zan bude kofar nan ba. Yanzu kana nufin a nan waje zan kwana kenan? Hai kuma ruwanka, ko kwanta a nan kofar gida ko ka tsallaka gefen kwata kwanta wannan duk abin da shafe ka ne. Ni dai ba zan buɗe ba wallahi. Ba za ka buɗe ba. Amma abin da nake so in gaya maka, in ka ji, wallahi ka haƙura da buga min ƙofar nan, don ba zan buɗe ba. Na buga. Idan ka ci gaba da buga ƙofar nan kuma, wallahi ƴan kwamati suna nan ƴan bijilanci. Idan suka zo kafin ma a fito a yi bayani, ko wani ya gane ka sun tara maka na jaki, kuma kai ka jiyo. Yanzu dai kana nufin ba za ka buɗe min bari. Kai wallahi ba zan buɗe ba. Doka gidan nan karfe 10 ce. Ok, to shi kenan wannan mutumin ka raina ni. Ya raina ni wannan mutumin amma wallahi sai na yi maganin ka Allah. Allah ya kai mu ina nan ai zan jira ka ai. An kusan kiran sallah. Amma zan yi maganin sa. Wallahi sai na yi maganin shi. Sai ya san da ya zan nuna mai ainihin kala na. Mai ke faruwa ne? Mai ke faruwa? Idaniya tana zubar. Nan gidan ubanka ne da zan zo ina buga ka ki bude mu? Na tambaye ka gidan ubanka ne nan da zan zo ina kwankwasa maka ki bude mu? Ko kai dan gidan mu ne? Ka rena ni ko? Saboda ban da kima ban da daraja a cikin gidan ka ko? To ai ni dokar gidan ce ta sa ba zan iya buɗe maka a lokacin ba. Dokar gidan ta sa ba za ka buɗe ba? Kwarai kwa, tunda dokar nake bi. Kai, me yake faruwa yau? Me yake faruwa? Kai ka ji fa wannan mutumin wai na dawo ina ta buga mai kofa yake buɗe mu saboda ya rena ni, ya rena ka, ya rena duka yan gidanmu, ya rena kowa. Kai ni zaka bari na kwana a waje sai ka ci wani ka rena ni? Ai ba jiya ka dawo ba, yau ka dawo da karfe 2:30 na safe. Kana daga waje ina daga ciki muna taɗi har asuba ta yi sannan na zo na buɗe maka. Wallahi kai sa ana zafi. Da ba dan ana zafi ba da yau na yi magani. Kai da Allah Ishaq bari wannan magana. Ya fi ka gaskiya a cikin wannan magana. Ya fi ni gaskiya fa kace. Kware da gaske. Ai a dokan aikin ne haka yake. Kai ina ka je ka har karfe 2:30 na dare baka dawo ba. To karfe 2:30 na dare hawan dare ne. To ai ni karfe 2:30 na dare a wurina ba wani ai wannan ne fa dare ba. Mu a Lagos sai mu kai ne wadin wata 5 ma ni ba na bacci ni dai ai da daddare. Daddare muke zuwa cin kasuwa. To ai ka ce ka riga ka saba kwana a waje so bai kamata ma wanne dame ka ba dan an barka ka kwana a waje. Abin da zai faru zan mai da kai gidan su Nura sai ka je can tunda akwai extra room a gurin sai ka zauna a gurin gaba ɗaya kawai. Wallahi ba inda zan je ina nan a nan gidan ba inda zan je. Ha ba Allah mai nasara saboda Allah mai nasara a ce yanzu kai baka so ka farka da safe ga dan uwanka ko da kwaɗe na da yar dan gitta ina dan uwanka ba inda zan je ina nan. Ishaq haka ne kana da gaskiya amma ai matsalan Ishaq kai ne jiya fa ka ce min ka tuba ka daina duk irin waɗannan abubuwa amma still kuma duba ka zo da wani sabon abu mu je da Allah Maryam Isa da lafiya lafiya Tsaya ki ji labari na ko za ki gane nufina sanki ya shiga raina ya wuce matakin kauna banda kowa ba ni da Thank you. ba ki lallai na
na rasa komai kimin alfarmar so zana baki labari na. Thank you. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ine muku nasiha a irin ta addinin musulunci akan mu gyara zuciyarmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a jikinmu akwai wata tsoka, ita ce zuciya. Idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci to dukkan jiki ya ɓaci. Duk wata zuciya mai imani da tausayi da tsoron Allah a kullum takan cika da mamaki idan ta ji an ce an kama wani yau ya aikata laifin kisan kai, ko kuma wani ya tara dukiya wani ya ɗebe, ko ya ƙwace masa ta ƙarfin tsiya, ko kuma a bashi amana ya ci haka kawai saboda son zuciya. Dukkan ku nan ɗaya daga cikin abin da na lissafa ne ya kawo ku, ko dai sata ko cin amana, ko zalunci ko kuma zamba cikin aminci, ko kuma mafi girman laifi kisan kai ko yunkurin aikata kisan kai. Shi dai laifin kisan kai shine wanda ba shi da wani hukunci sai wuta. Sata kuma dole mutum ya biya abin da ya sata da ranar da babu taro ko sisi, babu abin biya sai dai aikin ladan da mutum ya aikata. Idan kuma babu aikin, a ɗebi zunubin wannan aka zalunta a ƙara maka. Kun ga kenan in ma wuta za a saka ka sai a jefa ka wacce ta fi ta zafi. Sai dai Allah ba son sa bane bawa ya kasance a wuta. Allah ya fi son bawa ya higa aljanna, sai dai idan mutum ne ya ƙi da kansa. Don haka lokaci bai ƙure ba. Duk laifin da mutum ya aikata muddin ba shirka ba ce, akwai yiwuwar Allah ya yafe masa idan ya tuba. Amma sharaɗin tuba shine nadama, sai kuma ya tsarkake zuciyarsa ya ci gaba da aiki mai kyau. Don haka ku riƙe istighfari, ku zama mutanen ƙwarai abin misali, wanda duk suka samu damar fita daga nan sai alƙawarin zama mutanen kirki. Ku gina zuri'a, ku haifi 'ya'ya su zama wakilanku a bayan ranku. Wani mai ɗan adam ya ɗauki kansa ne. Yau idan Allah ya so ya kashe ka, wallahi ba za ka kwana ba. Duniyar kanta idan Allah ya so ya karar da ita yau, wallahi da kun fa kun kaɗai an gama. Mu sani dole za mu mutu, mu sani kuma dole za mu tsaya a gaban Allah. Sannan mu sani akwai hisabi, wallahi gida biyu ne, wuta ko aljanna. Idan kuka fita ku gyara halayenku domin ku rabauta duniya da lahira. Scene 28 Master Show Take 1 Action. Me yasa kuke so ku dinga ɗaga min hankali ne? Kuna yaya da kani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa. Gaskiya yaya, bai kamata ka. Haba Laziyo, ba kai kamata kai wannan. Da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah. Sorry da Allah da ranta. Gaskiya ba zan iya ba, a nemo wani. Ka iya ba? Me yake damun ka ne Laziyo? Gaskiya ina cikin damuwa, ba zan iya aikin nan ba. Saboda me? Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in saki ta. Me yayi matsalar da ke faruwa tsakaninku? Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan bukata. Shin biyan bukata? Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin sassauci Islamic medicine ne? Sassauci kuma. Lokaci. Alhamdulillah, ba abin da zamu ce ma Allah sai godiya. Muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka, kamar irin larura ta HIV, istimina da kuma ulcer. Duk karfin cutar HIV idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi. Insha Allahu ka samu waraka. Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2, kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah. Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan yayi ƙarfi a jikin mutum yana taɓa masa kwakwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya. Bi iznillahi. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka:
Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi. Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Cote d'Ivoire. Alhamdulillah al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya mun bude muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe. Sassauci Islamic. The number one in the world. Dawo na ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye. Mai gwaruba ne. Salon ka sa injina ya buga? Hajiya ya tuce ki wallahi. Malam ina ruwanka? Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar! Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4-stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara. Yaya mu zuba ne? Mu zuba. Mu zuba. Madalla da Ipcon Lubricant. Ipcon Lubricant muna nan a ƙofar ruwa filin ɗan tata Kano. Guys ya ne wai dama kuna nan waje ne tun ɗazu? Wai baba sai yanzu. Sai yanzu wallahi. Abdul, ya ne? Ya ake ci. Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai kafa. Wai ko dai ta fashe ne. Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji? Wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba na san wani sabon platform ne wai data station. Zo nuna zo gani. Shi wannan data station din yanzu ka registerin akwai arha ga riba ga kuma commission mai kyau kana da inda kai rifarin wani kuma sai data daga ciki. A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tweaking. Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntubar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadar. Alinuhu ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawo. Ya ka gama ne? Na'am, na kusa ina da yi. Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sale. Thank you. Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka? Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai daukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarye-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanan Dabo ko kuma ofishinmu da ke Kaduna. Mai maganin aljanu malam Tasi'u shi ya fice, duk mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike dan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maradi wanda aka sani da dan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani su da aljanu kala-kala ne, akwai na gamo sannan akwai na gade sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme, wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu, wata kuma zai rike mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci ya yi baya, wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki, yanda al'amura na yake ko a fili ko ta waya zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, matuƙar ka riƙe wurin zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amura yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar ne da izinin Allah zan raba ka da shi kai sai ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Maraɗi sunan shi malam Tasi'u dan anaji da shi da maganin aljanu waraka
Ya na ga kun charko lafiya? Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka da zaman jiran data nake data ta ƙi zuwa. Haba Habib, ya za ka wahal da kanka. Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data? iPhone fa garin ma Arewa. To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani. Akan iPhone ɗin? Ƙwarai da gaske. Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone. Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai. Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. Yanzu turo ba kuɗinka. Abin ya koriji ba mu da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin. Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauki. Baya da haka, duk customer zai referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone. Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application din daga Play Store. Lallai Arewa Global ba karamin sauki suka samarwa masu iPad da Android ba. Arewa Global duniyar data. Arewa Global duniyar data. Wallahi ba na son wulakanci. Wallahi zan iya komai akan a wulakanta ni wallahi tallahi. A'a. Big bro. Ya Ishak lafiya na jiwo ka kana ta magana kai kadai. Kai. Kai me yasa kake son shi shige min? Ka wuce ɗakin ka. Ya Ishak daga na dan leko mu dan gaisa sai ya zama laifi. Haba big bro. To dole ne? Ba na son gaisuwarka. Ka koma ɗakin ka. Mutane sai su ta wani shishigi ka ta shishige mutane. Saboda kun ga kaman ba shi da kowa a duniya shikenan zaka zo ka wani manne mai haddace mai wani wayaya. To yanzu tun ga dan uwansa ya zo ai kowa ko da ba za ku tattara ku koma gidajen ku ba sai ku girmama na ai. Banza kawai kalan dangi. Wato na lura ya Ishak akwai abun da baka sani ba. Ni fa da ya mai nasara da kake gani tun ba shi da ko sisi ya san da zamana da ni da mahaifina. Kuma nan da gidan da ka zo ka gan mu ba fa gaba gade muka zo muka zauna a nan gidan fa ba. Shi ya bamu dama ya ce mu zo mu zauna. Kai kalan dangi ka fice min daga ɗakin nan ka fita. Allah ya baka hakuri dama yana ɗaki ne na dan jiyo kana ta surutu kai kadai. Ba damuwa big bro sai an jima. Wato hallabewa yayi suna sauraron me nake faɗa ko. To ai ko daga yau ba za ƙara ji ba kuwa. Kenan mahaifiyarki ce take so ta saka wa Mujahid da ke saboda abin da ya mata? Haka maganar take. Ko an so ko an ki. Ke ba kya son sa kenan? Kamar auren dole ne? Ba irin zaɓi na bane. Amma na kan yi biyayya ga dukkanin abin da mahaifiyata za ta ci. Sannan ina duba sadaukarwar yaya Mujahid. Ina ga ya cancanci kowace iriyar kara da karramawa. Amma doctor wannan kuskure ne. Aure ba abin da za a yi shi yanzu bane ko gobe abu ne na har abada kuma kamata yake auri wanda kike so. Kar ki cutar da kanki wajen sakayya. Saboda idan kika ce zaki yi abu ne dan sakayya ke fa farin cikin ki fa. Ina ganin ki samu mahaifinsa kawun naki kenan. Ki faɗa masa abin da ke zuciyarki akan Mujahid. Wataƙila shi zai fahimce ki. Ina son na rabu lafiya da mahaifiyata. Akan ya Mujahid za ta iya yi min baki. Sorry Maryam, kada ki dage lalle sai kin canza mata ra'ayi. Da yadda ta bamu wannan labarin kin san babu yadda za a yi wasu abubuwan su. Ashe ka fahimci me yasa na baku labarin. Rabuwa na da ya Mujahid abu ne da ba zai yi ba. Dakta, ina son ki da mijina. Na san kina son mijina. Kuma ni ina son in zauna da wacce tsakanina da ita babu wani ɗarɗar, ba ce soyayya. Wacce take son mijinki? Wa ya gaya miki ina son mijinki? Kuma mecece hujjarki? Ba sai na faɗa miki ba, amma ni na san kina son mijina. Idan kuma na yi ƙarya to ki masa. Kuma menene? Aure na da mai na tsara abu ne da ba zai yi ba.
It's fine. Kamar ta fi mu hujja mai karfi a magana. Kamar auren nan ke ce kika damu da ai, shi ko a jikinsa. No, ba haka bane Asiya. Ai abin da zai yi shine ake yi. Wanda ba zai yi ba dole ai haƙuri da shi. Kuma da wayan da kika ba mu wannan labarin, mu da kanmu ya kamata a ce mun tashi mun tafi ba ma sai an ce mu tashi mu tafi ba. In fact kuma akwai ma baiko already a kanki, and auren naki it's just 1 month away. Da yake kai ma auren dole ake son a yi maka, yanzu hankali sai ya kwanta. No, look, Asiya, shi namiji ba a yi mishi auren dole. Kin fahimta? Yanayin labarin da kika ba mu ne. Kin gane babu wani abu da zai iya canzuwa a cikin al'amarin. Maryam, ke kike son mai nasara ya aure, amma shi baya son yin aure. Sorry, doctor, for your information. Abin da take so shine ni ma nake so. Kin gane Asiya? Maryam, let's move. Watabi? Doctor, ba zan bar ki ba. Ina son ki da mijina. Kuma na ga son sa idan ki yanzu kuma tun ba yau ba. Allah ya baku wacce tafi ni. Amma raba ni da Mujahid abu ne da ba zai yi ba. Musamman yanzu da ake dab da ɗaura aure. It's done and dusted. Let's move, babe. Hey, kina so ki ce min cewa kin gama sanin sirri na ba za ki tafi da ni ba kenan? Kin san sirri na kashe Awwal, sannan kin san sirri na kashe mai nasara. Saboda haka ba zai yi ba. Na ga abu ɗaya ne kama gidan nan. Nadia, ki rike sirrinki. Ni ba ruwana. Amma da yake ji shawara na. Kin manta abin da malamin nan ya faɗi? Kake ce ki ƙara wa kanki nauyin sikeli ranar lahira. Ke ma fa muguwa ce. Kisan kai kika so ki aka kawo ki gidan nan. So, you are not qualified to preach. Me nasara bai miki komai ba. Haka Awal ma bai miki komai ba. Da zuwa kika nemi gafarar su. Ina ganin da yafi. Kina so ki faɗa min cewa ba kya tare da ni bayan kin san sirri na, kin san plans ina. To bari in gaya miki. Ko ki shirya tafiya da ni ko in kawo ƙarshen ki. Nadia, Jamila, ku bar gurin nan yanzu nan, ku bar gurin nan. Amma Maryam, haƙuri da maganar auren nan mana. Ban san me yasa kika dace lalle sai an yi wannan abu. Ba haƙuri da maganar haihuwan nan. Mu rayu mu biyu kawai. Gaskiya Diya ba za a iya haƙura da wannan maganar auren ba tunda Allah ya ba mu dama. Namiji Allah ya ba ku daman ku yi mata 2, 3, 4. To me zai hana ka auro ta? Sai ta haifa mana ƴaƴan ka ga mu sai mu raine su gabaki ɗaya. To ai gashi nan ita wacce kike so aura din babu yadda za mu yi dai dole dai sai mun haƙura da ita. Kuma kin sani sake samun irin ta abu ne mai wahalan gaske. Irin macen da kika yarda cewa tana sona da gaske kuma tana tausayi na kuma wacce take da gudun duniya. Ya. Ka san da cewa Dr. Asiya halinta yana da kyau. So nawa kana kokarin yi mata kyauta tana kin ansa? Ba irin wanda nake nufi ba, irin naki. Irin macen da za ta iya rayuwa da kai ko akwai ko babu ko da wuya ko daɗi. Ita ma Dr. Asiya tana da irin wannan ɗabi'ar Diya. To a yanzu dai maganar nata dai ta wuce har abada. A'a fa ba mu rasa ta ba sai dai idan kai ne ba ka santa. To ya kike so me? Kin dai san kuɗi dai ba zai amfani a nan gurin ba. Haka ne. Na san kuɗi ba zai aiki akan Dr. Asiya da iyayenta ba. Amma da muna da hujjar cewa ba ta son sa. Ba ta so wanda ake son aura mata. Dan dai na lura so kike mu shiga mu bata dai mu rushe baiko. Abin da kika san a musulunci ba shi da kyau. Ya babu baikon da za mu rushe fa. Gani nake kamar ita ma kanta taimakon ta muke yi.
mu haƙura da Asiyan nan. Gaskiya ni dai ina son mu ci gaba da nema. Yanda ita ma kanta za mu iya sauya mata tunani. To, mu je gurin Malam Kabiru mu nemi shawara. Ya wannan maganar sai mun je gurin malam? Yana da kyau hakan ai. Saboda kada mu je mu aikata abin da ba daidai ba. Kai, gaskiya wannan gidan aljannar duniya ne. Na ce mami ban san dalilin da yasa kike so a dawo da bikin nan baya ba. Sai na ga dudu fa abin da ya rage yanzu wata ɗaya ne da 'yan kwanaki. Aini Mujahid banki a ci an dawo da bikin nan. Ɗaurin auren nan sati biyu ba. Alabashi da tarewa da duk wani shagali biki da za a yi ai daga baya. Na ce ko kin fahimci wani abu ne daga bangaren ita Asiya? Duk da ni ma gaskiya akwai abubuwan da na dan fahimta na lura kaman akwai wanda yake kokarin ya canza mata tunani, amma dai in Allah ya yarda na san ba wata matsala, babu wani abu da zai canza. Idan har kaga ba a yi auren nan ba to kai ne ka canza ra'ayi da kanka ka ce ba ka so, don ko Asiya idan ta ce ba ta so ba zai hana a yi shi ba sai an yi shi. Bari ma ba za ta ce ba ta so ba, tana so insha Allah. Zan yi kokari na yi magana da yaya ya bari kawai a yi wannan abin ba don komai ba, ko don a ɗauki hankalin mutane ma a kanta. Gaskiya ne, tunda ai wata ɗaya da sati biyu ina kaman yau da gobe ne. Mujahid, akwai sauranka baka san halin ɗan adam ba kenan. A sharri irin na ɗan adam wallahi suna iya sa komai ya canza ranar ɗaurin aure. Don haka ni ban kima a ce yau din na an daura auren ba a wuce wurin. Mami kenan. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina godiya da irin ƙaunar da kike nuna mu. Asali ma wannan yana daga cikin dalilin da yasa na zaɓi Asiya ta kasance abokiyar rayuwata. Na gode. Kai ɗin aina daban ne Mujahid a cikin danginmu. Kai mutum ne mai kirki, mai sanya ga zumunci ya kullu. Inda kamar a ce za a sami irin ku a cikin dangi da ba za a dinga samun matsala ba, za a dinga fahimtar juna. Na gode Hajiya. A hakikanin gaskiya yin haka haramun ne, kamar yadda annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, bai halatta neman auren wata ba da baikon wani har sai in an warware wancan baikon. Kin dai ji ko? Domin shi addinin musulunci so yake a zauna lahiya, kada a samu gaba tsakanin mutane. Yin haka zai haifar da rikici ko gaba akan wanda aka yi mayankan ƙaune, kuma ba tare da an san ainihin wahalar da ya sha ba har ya kai ga wannan mataki da aka yi mai baiko. Tabbas in aka yi mai kutse aka dakatar da wannan baikon, to shedan na iya shiga ya ruɗe shi, ya juya mai tunani, ko ya halakar da kanshi ko kuma ya kai shi ga wani aikin aika-aika. Don haka ni dai shawara ta gare ku janye jiki ku kyale ta kawai, saboda akwai mata da yawa a duniyan nan. Abin da ke ma'ini ku dai tsananta addu'a, insha Allahu Allah zai ba da wadda ta dace. Mun gode mana. Allah ya miki albarka Maryam. Amin. Abin da mamaki mace ke neman mamijinta yadda zai samu mafita. Ai malam Maryam ɗin kenan. Ai ita ta fita daban da sauran mata da ka sani. Gaskiya Maryam ɗin ta cancanci yau. Abu barin shiga gurin mama Awal in yi alwala. Na ji an kira sallah. To bismillah, ba kya sanya ban kenan. Zaki gudu. Ai ita haka take yi. Sai ta yi abin alkhairi kuma da ce ba ta so a yabe ta. Haka Allah ke yin mutane. Mu ma ya kamata mu yi shirin yin sallai don azahar ta kawo jiki. Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa,
idaniya tana zubar kwalla kamar ruwa yana zuba mai nake gani ne ko bacci nake. A kullum ina da gaya miki wannan magana. Babu abin da yake ɗaga min hankali irin in ganki kina zubar da hawaye. Please, ki daina wannan kukan mana. Tunani na ya kare. Na kasa samun natsuwa. Na rasa inda zan samu mace da ta dace. Wai, Maryam, me yasa ba ki kishi na ne? Wannan magana auren a bar shi mana. Ba fa dole bane aure. Hani dole ne. Dole ne tunda ni ba zan haihu ba. Fine, shikenan. Mu haƙura da haihuwan 'ya'yan. Let's close this case, please. Tunda dai samun matan nan ya zo da tangarɗa. Wallahi dole sai na samu maka matar da zaka aura. Kuma da yardan Allah sai an samu 'ya'ya a cikin gidan nan suna yawo suna guje-guje. Wallahi sai na yi wasa da yara, sai mun yi zirga-zirga da ni da yara a cikin gidan nan, sai mun bar baya. Za mu bar baya mai kyau, mahaddata yara masu mutunci waɗanda za su tuna mu ko da bayan mutuwar mu, masu yawan ibada su tuna musu mana addu'a. Irin waɗanda ko gittawa suke mutane za su gansu su tuna da mu, su mana fatan alkhairi, su mana addu'an samun rabo a ranar lahira. Maryam, to ina za ki samu wuta? Garin Kano na Abba Birni domin yana da kyawun niyya. Ya zo da ayyukan alkhairi dace yayyo da kyan tarbiyya. Abba Kabir kayo aikinka kyale mahassada da hamayya. Allahu ya riga ya baka duk 'yan Kano su zamto naka. Kai dai kawai kayo adalci aikin ka kai abin da ya dace. Jihar Kano ta Abba Kabir ce municipal ta Bashir Sanata ce. Municipal ta Bashir Sanata ce a kafkanan mu yana da masoya. Municipal ta Bashir Sanata ce. Matashi ne dan birni yana da alkhairi da biyayya. Municipal ta Bashir Sanata ce. Akwai shi kyautar ban mamaki shi ne ya sa shi yawa wurgayya. Municipal ta Bashir Sanata ce. Municipal shi yake da. Wannan sako ne daga dandazon matasan karamar hukumar birni masu fatan ganin Bashir Sanata ya zama shugaban karamar hukumar birni da kewaye. Ga Al-Yusra. Cibiya mai harkar magani. Ga Al-Yusra. Waraka ta zo ko ya zo. Ga Al-Yusra. Cibiyar mu ana fahari da mu. Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samun muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV, har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta bangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta
a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba. Muna bada maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai bukata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Kankancewar gaba, saurin inzali, karancin sha'awa, rashin haifuwa, bugun zuciya, ciwon jijiyoyi, yawan kasala. Matsalar sikila, yaro ko babba, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka da yardan Allah. Muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, sanyi mai sa kaikayin gaba, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Muna ba da maganin iska da jinnu da sammu da sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya a nan ba, muna tura sakon maganinmu a duk inda mutum yake a fadin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babban reshinmu da ke jihar Borno, sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot gefen gidan Buhari kusa da kamfanin MTN cikin Royal Plaza. Ko za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko za ku iya tuntubar mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai kun zo.